Kai, tafi zan. Babban direba mai kuna a faranti. Na Duru ma kai sa kula ɗin nan ba wuya ɗan. Allah yau ana rana. Kai na da layi. Da ɗago ta na ke owa ta ji. Kai wallahi ana zafi ruwan mu yana karkuwa. ABS table wata haba bambanta ni da yaro kenan yi advance faro a leda. Mana. Wallahi wannan da Allah mi sori mu je mu sauke ka san maman fagara tana nan tana jiran mu. Ai badawa ba ta yaro nasara local government ta wace ABS table wata sai ya zagaye ko ina. Kai ina nan ina shirye-shirye ka bari ai lokaci ne. Lokaci zai nuna kansa.